بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatunmu ko mu ce darasinmu na mu koyi alƙur'ani. Wannan shine darasi na biyu. Muna ba 'yan uwa haƙuri kasancewan an yi ƙoƙarin tura tun kwana 6 da ya wuce, abun ya gagara saboda wasu matsaloli da dalilai. Amma insha Allahu yau darasin zai zo mana kai tsaye insha Allahu. Kamar yadda ya gabata, wannan darasi zai ringa zuwa mana a shafuka ne kamar haka. A shafin Facebook za mu same shi a shafin Bashir Isa, da kuma za a ringa sharing nashi a shafin makarantar Aisha Gambo Tahfizul Qur'an wal Islamiyya. Sai kuma za a same shi a YouTube channel namu Mai Gishiri TV. Wannan su ne wurare uku da za a samu wannan karatu officially insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora. Kar a manta a wannan darasi da muke muna cikin ƙa'ida ne na koyon karanta shi harufan alƙur'ani ɗin daidai. Mun ɗauki littafin Al-Qa'idatun Nuraniyya domin ya zama shine jagoranmu a cikin wannan darasi na koyon ƙa'idan karanta harufofin alƙur'ani. Insha Allah kai tsaye za mu tafi mu ci gaba da karatun kamar yadda muka alƙawaranta. Muna cikin Al-Qa'idatun Nuraniyya. In ba manta ba, mun karanta darasi na farko a gurguje, amma insha Allah yanzu za mu ji shi a takaice kuma a tsare. Darasi na farko, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsul awwal, darasi na farko ko na ɗaya, yace huruful hija'il mufrada, harufofi na hija'iyya ɗaiɗaiku. Akwai huruful hija'iyya, waɗannan kenan ana amfani da su ɓangarori biyu. Akwai huruful ma'ani, akwai huruful mabani. Huruful ma'ani su ne da ake amfani da su a cikin nahawu da sarfu. Akwai kuma wa'annan huruful mabani su ne wannan alifun, ba'un, ta'un, tha'un, wanda ake haɗa kalmomi da su. To su ɗin ma akwai harufofi na lissafin abajadiyya, akwai kuma waɗannan harufofin. To wannan shine yadda ake jera shi galibi a bisa tsari na koyarwa, amma akwai wasu tsarurrukan ma daban-daban. Wa'annan harufofi da muke gani suna da ƙa'idan karanta su. Ƙa'ida da yake tafiya akan wannan shine akwai wanda ake jan shi a dogon sauti, akwai kuma wanda ake yin gajeren sauti. Sa'annan kuma shi kanshi gajeren sautin ɗin ja biyu ne. Idan aka ce ba, to wannan kwata-kwata ba a ja sautin shi ba, an faɗa ne ba tare da ja ba, wannan jin shi ne madda. In ka ce ba, to ka ja shi amma gajeren sauti. Yanzu in ka ce jim, wannan shine ka ja shi dogon sauti. To waɗannan harufofin sun kasu biyu, akwai waɗanda ake jan su gajeren ja, akwai wanda ake jan su dogon ja. Sa'annan kuma abin da ya kamata mu faɗaka akan wannan shine waɗannan harufofi da muke gani za mu karanta su, yanzu za mu karanta sautin yadda ake furta su ne, domin a yi amfani da su wurin fitar da ƙa'ida na huruful muqatta'a. Amma sunayensu shine wanda aka saba ji: alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un. Wannan shine sunaye, amma sautin su shine galibi ake karanta shi. In ka ce hamza da alifun, waɗannan sunayen su ake kira. To mu duba a sama za mu ga akwai alifun nan, muka dube shi za mu ga akwai jan rubutu a sama gashi nan. Wannan jan rubutun duka suna da shi. To jan rubutun shine yake ma bayanin yadda ya kamata kai ka karanta a matsayinka na ɗalibi. Na farko mutum zai ce alif,
zai karanta shi. Sai muka ce hamza, su biyu na su ne ba su bin ka'ida. Sai ka ɗauki ba, ta, tha har zuwa ƙarshe. Dukansu za ka ga galibinsu wasu harafi biyu wasu uku. To duk wanda yake harafi biyu nan za ka same shi za ka ja shi ja biyu ne. Wanda yake kuma harafi uku za ka ja shi ja shida ne. Kamar haka: alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, zal, ra, za, sin, shin, صاد، ضاد، طاء، ظاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، ha, hamza, ya. To kamar yadda muka karanta shi haka za ku dinga karanta shi. To abin da ya kamata mutum ya an shi ne ya tabbatar ya riƙe kowane harafi da kuma yadda ake karanta shi, sa'annan ya fahimta ja biyu ya kamata in ringa yin wannan harafin ko kuma ja shida. Wanda ja shida ne to ana so ka kiyaye ka'idan ka ja shi shida. Wanda biyu ne sai ka ja shi ja biyu. Wannan zai taimaka a gaba na gaba a cikin darasi na 3. Idan mutum ya fahimci wannan to zai samu sauƙi gurin karantawa. Sa'annan a shawarce kuma ya kamata ɗalibi ya samu takarda ne ya kwafe kowane layi ɗaya a kan shafi ɗaya na takardan shi, sai ya cika fejin ɗin yana karantawa yana maimaitawa saboda ya iya. In ya gama sai ya sake ɗaukar layi na gaba ya yi kamar kowane ɗaya feji ɗaya. Yanzu ga sunan layi 1, 2, 3, 4, 5, 6 nan ya yi feji 6 domin ya ƙware a kai kuma ya ringa rubutawa da hannun shi. Wannan zai taimaka matuƙa gaya. To sai darasi na 2 da za mu shiga ya ce ad-darsu thani, darasi na 2, huruful hija'il murakkaba. Huruful hija'il murakkaba, harfofin hija'iyya wanda suke hauhawan juna, sai zama kenan ba harafi ɗaya bane. Kamar yadda muka gani a baya mun karanta su alif, ba, ta, tha. To anan ma ana so ka fitar da su a cikin haɗakan, ka iya gano wannan alifun ne, wannan ba'un ne, wannan ta'un ne, ka iya ganowa.